ni dan kina rayina. Ya dai hankin dawo? Umar na dawo. To ki je ki duba mana. To Umar yanzu fa na shigo kuma babu kowa a wajen. Kika sani ko a bayan ki yake? Wa sani ma ko mantuwa kika yi aka biyo ki da shi? Ni dai wallahi Umar babu mantuwan da na yi. To na ji ki je dai ki duba. Ki je mana. Waye nan? Ni ne. Kai ne wa? Mustapha ne ɗan gidan mai awara. Alhamdulillah. Kai ne kuwa kake buga kofa da ƙarfi haka? Ni nake bugawa. Kai ne anya kuwa? Ka faɗa min gaskiya. Wallahi ni ne babu kowa a nan. Wajen wa ka zo? Wajen Umma aka aiko ni. To shigo. Waye kai? Dan gidan mai awara ne. Umar ne ta aiko ni wai. Oh, dan jirare nan ina zuwa. Zan shiga bayi ne ina zuwa. Wanda ya santa ne zai yi san darajar ta, wanda bai santa ba za ya san darajar su ba. Wa'ina na ga kin dauna anan kina ta zama baki tafi aji ba, bayan kowa ya tafi aji kuma. Ba kuma ina kwana mallam. Ai kun mun gaisa ina. Hajara nake jira. Wa'ina baki tafi ajin ta zo aji ta same ki ba. Mallam ga ta nan zuwa ma. Oh. To. Ina wuni mallam. Lafiya lau. Lafiya. Fatima. Naga performance ɗinki. Gaba ɗaya yayi low. Lallai in aka tashi a break ki zo office ki same ni. Kin ji ko? Yawa. Darajar so ne, darajar so ne, wanda ya santa ne zai yi san darajar. Wai menene haka Fatima? Ki tsaya ki faɗa min abin da yake faruwa amma sai jana kike yi? Ni hakuri dan Allah ki ƙara sunan. Wanda bai santa ba za ya san darajar su. Jiya Sadiq ya zo gidanmu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya aka yi san unguwarmu kuma ya aka yi san gidanku me ya faru? Ba laifi na bane ban kuma san ta yanda aka yi har ya san anguwan da muke zo ba. Hankali na ya mutukar tashi a lokacin da na gan shi. Amma fa ina ga bai san gidanmu ba. Dan da ya san gidanmu da ya zo. Domin yayi kirarin cewa muddin na tafi sai ya zo gidanmu kuma na tafi bai zo ba. Da wuya idan bai san gidanku ba. Dan ni kaina yanzu na fara tunanin maybe ya san gidanmu. Amma to a ina ku haɗu da shi har ya miki wannan maganar? Bayan mun rabu da ke jiya, Umar ta aike ni. Darajar so ne, darajar so ne, wanda ya santa ne zai yi san darajar ta, wanda bai santa ba za ya san darajar su ba. Ki share hawayenki ke bar kuka, ki manta da
Ba 'yan mata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bayan ya gama surutan shi, na roƙe shi cewa don Allah da abin da zamu yi tsaya iya makaranta. Don Allah ka ya zo gidanmu. Na juya na tafi abuna. Sai na je na cewa wai duk lokacin da zuciyar shi ta raya mishi ya zo ya gani, to wallahi sai ya zo ya gani. Idan kuma ban tsaya ba, wai wallahi dole sai ya zo gidanmu. Ni kuma na ki tsayawa. To ya zo gidan naku ne? Bai zo ba. Tunda na ga bai zo ba ni na ɗauka bai san gidanmu ba. Domin yanda yake da naci idan da ya sani tabbas ne zai zo. Fatima, Sarki ya fara tsorata ni. Ni kaina al'amarin shi gaskiya ya fara razana ni. Ina ganin fa ya san gidanku, kawai kyale ki yayi kuma ya san gidanmu. Idan ba haka ba, ta yaya san unguwarmu har ma da layin gidanku, kuma ta yaya san an aike ki? To yanzu me mafita? Mafita ɗaya sai tabbas wannan yarinya ta je zamu nema. Tun ta tunkare mu da maganar Sadiq to ta san shi Faransa ne. Za ta ba mu labarinsa, kuma a cikin labarinsa ne za mu samu halayyarsa. Tun ne za mu samu bakin zaren da za mu yi maganinsa da shi. Wanda bai san ta ba za ya san darajar su ba. Ki share hawayen ki bar kuka, ki manta da komai ke bar kwalla. Kuna mana me haka? Ke muke nema? Ke muke nema? Wani al'amari ne wallahi ya ji kuma ba shi ya muke neman ku za ki ban mafita. Matsalar ku ba matsala bace a gurina. Ina labarin magana da muke. Kin bar mu a duhu. Mun kasa gane inda zamu rusa. To yanzu zuwa kuka yi mun ƙara sai kenan. Ya santa ne zai san darajar ta, wanda bai san ta ba za ya san darajar su ba. Ki share hawayen ki bar kuka. Dan Allah ina son magana da kai. Ka yi haƙuri duk da na san baka da lokaci na amma ko minti ɗaya kaɗan. Alhaji kan kamo yau yayi aure, ni ba amarya ce damuwa ta bani dan kudi na nake tunani. Assalamu alaikum. Ina ma'abuta kallon nishadi. Wato kar ku ce zan cika ku da surutu ko daɗin baki. Akwai wani shahararren comedian wanda ake ce mishi Rabe Comedian. Abin da nake so ku shine ku ziyarci tashar Rabe Comedian, ku danna mushi subscribe sannan ku danna alamar gaba domin akwai wata shahararriyar waka mai suna Kankamo. Malam kai da ka jin Kankamo ka san cewa waka ce mai nishadantarwa. Kai dai kawai ka ziyarci Rabe Zalla TV, ka danna subscribe sannan ka danna alamar gaba. Mun gode. So kuke yi ku mini rauni, taimaka muku ba za na yi ba ni. Kun matsa mana akan kuɗi na ko dukiya ɗaya ba zan cire ta ba. Me ya faru? Yana ina? Idan har aka yi bincike aka gano cewa a kanki ne aka kusa kashe wani a cikin makarantar nan. Ya zuwa gari ya waya. Ai dama idan kun yaƙi jiki ba zai so ba. Na samu labarin ka. Labarin ya sauya. Haka ne gaskiya. Wannan ai tabbanci ne. Kai a jihar kalamanka. San da wa kake magana? Ai wannan kamata yi mu kashe. Subhanallah. Ya faru? Na tabbata zan iya rasa rai. Wallahi lahira na ba. Fannin mutukar kaunanki. Hajara ina jin abin da wannan shashashe yake faɗa. Subhanallah. Darajar so. Mai gida lafiya kuma? Na ganka da wannan lokaci? Wallahi na siyo maɗannan magani. Magani kuma ni da na siyo Polaris zan bashi? Polaris? Ƙwarai To kuwa. wallahi sai dai ke ki sha baki ba ɗana ba. A'a to mai gida wanne za mu bashi? Bilhaki ake magana. To ikon Allah bilhaki. Ke waye gaya miki in ana maganan bilhaki ana kawo su jigare-jigaren magani. To mai gida ba ni in sha ta ni kan. Kin ga wannan maganin? Eh. Magani ne da yake maganin ulcer, hawan jini, ciwon baya, sanyi kowane iri yana maganin shi. Ciwon ulcer da kike gani. Ba ulcer bane yake damun yaran nan? Sai ma
mai gida. Ba shi ki sha ki ga aiki. To mai gida, an yake ba shi. gama. Shi ai na siyo da yawa wannan ni zan sha da ke ma dukan. Je kike ba shi ya sha, aiki ba shi. Ai na siyo da yawa saboda ni ma ina bukata ke ma kuma na san kina bukata. Bil haqqi medicine kenan. Ya sha ba. Bil haqqi medicine. Bil haqqi medicine. Bil haqqi medicine ake magana. Bil haƙƙi medicine kenan na gari na kwarai. Muna da branch din mu a faɗin nahiyar ƙasar nan, kama da Sokoto, Ilori, Lagos, Onitsha, Mina. Duk inda ka zagaya a faɗin ƙasar nan kana iya samun wannan magani ingantacce. Magani mai inganci shine na kwarai. Bil haqqi medicine shine na kwarai. Za ku iya tuntuɓar cibiyoyin Bilhaƙi Medicine a lambobin waya kamar haka 08036936042 ko kuma 08101522497 ko kuma 07081813896 ko kuma 09034368419. Bilhaƙi Medicine muna nan a ko'ina a faɗin ƙasar nan. gaskiya kamata ki kwanta ki bacci in Allah ya kai mu gobe za mu yi magana. Yau Allah ya tona asirinka. Da amma kai munafiki ne. Wannan wace irin magana ce? Yanzu dan kira tukuna mu juna murmushi. Ni ne nake cin daki. Wallahi wa inna ilaihi raji'un. Ko dai farki nake yi. Gaskiya karki yadda. Yaushe aka yi bikin naku har zai kama neman wata a waje. To ni rage naki. Kana duba dabbobi? Ni fa likitan mutane ne ba na dabbobi ba. Can veterinary zaka je a can ne suke duba dabbobi. Ai kuwa kallon mahaukaci yake mu. Wannan wani mahaukaci ne kuma? Aka ga aikin hauka yanzu nan. Babban matsala na a rayuwa shine na rasa ki. Muddin kuma zan rasa ki ta ba zan iya rayuwa mai kyau. Kariya kake almirar rayuwa ta ce ni kadai. To fa ga wutaccen kamfanin nan masu shirya muku fina-finan Hausa. Zamani Movies yau ma kamar kullun dauke muku suke da sabon shiri nasu. Nau'i da nau'i, salo da salo. Me taken ke ce sila. Ko wannan ita ce namba? Ai wannan namba ce dawa. To namba sun dan yi. Wa kenan? Kisi mana. To wallahi karki yadda. Karki taba yadda. Ki dau mataki. Karki dawo. Zan nuna mishi namu tugu irin na mata. Gashi ana kiran wayar. Ka daga wayar mana. Wallahi wani makoci na ne a kasuwa. Ba gaskiya ban daga wannan domin ana tunanin cewa gaskiya zan fita kasuwa. Ko Allah ya tona asirinka. Wallahi ina cikin damuwa. Lalle kam ya shiga tarkon mata ce. Allah ya kyauta. Ke ce sila. Ke ce sila. ba na in baka shine tanka, ita kuwa soyayya ga jini ce, wai jiyan karin magana. Kamar yadda gishiri ke gyara miya, haka ita ma soyayya take da buƙatar abin da zai ƙara kankaro ta. Ta gidan uban waye. Ka san me bakin ka yake faɗa kuwa? Ina mutukar son Zainab. Ana soyayya dole ne wai? Dan Allah kada ki ce bakin so. Aikin banza tarara a duk. Lokaci yayi da zaki manta da abin da ya faru da ke a baya Zainab. Ki gina wa kanki sabuwar rayuwa. Ba kowace zuciya take gane zaƙin zuma da suga idan aka haɗa su. Kamar yadda ba kowace zuciya bace take gane zafin rijiyar da yake gaba. Ya yi iya ƙoƙarinsa domin nuna mata soyayya ruwa-ruwa kamar ya ciro zuciyarsa ya soya mata. Amma ta ce ala su turbuƙi wai da ya taga doron uwarta. Ban taɓa sanin ke wawiya ba ce. Kada ku yi saurin yi mata Allahumma ta fatsini ne, domin kuwa an ce wanda maciji ya sare shi, to idan ya ga bakin tsamma tilas ya ja da baya. Nafson SNK Global Film Nigeria Limited ke gabatar muku da zuciyata. Idan aka ciza, to lalle kam ya kamata a hura. Abin da ka ƙi shi da safi sai ya burge ka da maraice. Ta gama shikar ta miƙa masa tsabar zuciyata. Me yake faruwa kuma kike kuka haka? Saboda ina tsakanin mutuwa ne da rayuwa. Ki manta da shi Zainab. Ba lalle bane hakan ya faru. Lokaci na nan zuwa da zaki fara kan soyayya. Me na musulmin haka? Dama rayuwar maza haka take in ka aminta da su sai su guje ka. Saboda so yasa na shiga wani hali. Zuciyata. Jaruman shirin Real Cousin, Nafsan Boy FKD, Amina Sharaɗa, Awal M. Bello,
Nusifa Jos, Adamu Adam, Autaras Eski, Faruk Chafi, Idris M. Idris, Humaira Zaria da dai sauran jami'an zuciya ta. Alai Shaibu, wallahi ina so ka sani na fi karfin ka. Ina son ku aika shi lahira, i zama daga mutattun gobe. Ba zai yi wallahi. Zuciyata labari da kuma tsara shi yaron mama Kedi, shiryawa Nafsin Bo FK, mataimakin mai bada umarni Sani A Zamani, bada umarni KYH Saminaka. Zuciyata shiri ne da aka yi shi musamman domin